tun lokacin da aka dinga ko kuma mutuwar jaruman masana'antar Kannywood wato Zainab But. Zainab But jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood kuma mahaifiya ce ga Maryam But, wanda dukkan sun kasance a cikin su dukkan su jarumai ne, da kuma kanin su Amuda But, wanda kuma aka dinga magana akan Ramadan But wanda ba shi da wata alaka da su. Duk da dai ba wannan maganar muke yi ba, za mu tafi gadan-gadan akan maganar da muke yi. Tun lokacin da wata jaruma a masana'antar Kannywood ta rasu, abinda masu kallo suke fara tambayar mu idan muka yi postin din rasuwar tasu cewa hatsarin mota ne wannan a baya aka yi shi, wanda kuma daga baya an ga irin yadda jaruman masana'antar Kannywood din suke rasuwa ba ta wancan layin da aka fi zargi ba. Duk da dai an zargi wasu da dama daga cikin abokan mu'amala, wanda kuma dama an ce baki ba ka iya hana shi ya faɗi albarkacin bakinsa. Zakule-zakule da tone-tone da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood muna kawo muku shine saboda waɗanda suke da mummunan hali a cikin masana'antar ba muna tona musu asiri bane, muna yi ne saboda dan su bari. Kuma insha Allah a cikin wannan tasha tamu, duk wanda ya danna subscribe ya danna kararrawa ya kasance tare da mu a koda yaushe, zai dinga ganin update na gaskiyar abubuwan da suke faruwa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Kasance tare da mu a koda yaushe.